Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi yau a cikin littafin Muwatta'ul Imam Malik daga Kitabul Musaqat. Al-Musaqa wato yanda za a fahimta abubuwa ne guda uku, dole a haɗa su a fahimce su tare. Musaqa, muzara'a da ijara. Idan mutum yana da lambu, itatuwa sun riga sun yi girma, sai ya zo ya sami wani ya ce to yanzu za ka ɗauki nauyin ban ruwa da sa chemicals da gyara da duk abin da gona ke bukata, har ma ya kama ma gyara irin wuraren da ruwa zai rika kwanciya ne a wajen itatuwan da sauransu, duk wani abu dai da lambun nan gidan gona zai bukata. Mu kula, lambu na ce, watan gona wanda take abubuwan da ake nomawa a ciki abubuwa ne wanda ba za a yanke su a ƙarar da su gaba ɗaya yankewa ɗaya ba irin su masara, su dawa, su shinkafa ba. Watan irin su mangoro, dabino, gwava, makamantansu, ko da yake shi al-Imam Malik ma ya tafi akan cewa ba za a yi ba sai a abu biyu kawai, dabino da inabi. To amma wannan lura da yanayin su ne za a yi kiyasi, duk da malamai sun yi maganganu shin wai musaqat din nan ma ruksa ce ko azima ne. Idan ruksa ne mun sani ba za a yi kiyasi akan shi ba, ko da yake matsalan sabani ne, akwai maganganu akan wannan din. To ala kulli halin dai hujjan musaqat din shine wannan hadisin. Idan kuma wannan hadisin zamu kalla, zamu lura da akan dabino aka yi, to dabino da danginta wanda ake cire samara din baɗuma kuma ta ƙara samar da wani samara. Ina fatan mun fahimta. To dan abin da yake haka itatuwa, to a cikin su ake musaqat, amma da sharaɗin kai zaka yi komai, kai al'amil din. Shi iyakan nasa gonan da itatuwan a tsatsaye, kai kuma duk abin da ya rage na hidimansu kai za ka ci gaba da yi. To sunan wannan musaqat. Ina fatan mun fahimta. Idan ya zama shi gonansa ne, kayansa ne, shi mai gona, iyaka kai abin da za ka yi ka zo ka noma, to wannan kaga ya koma ijara, ba za a yi percentage a cikin wannan ba. Ina fatan mun fahimta. Zan yi bayani duka a hankali daga baya. Idan ya zama gonansa ne, amma kai za ka kawo abin da za a shuka da noma da komai da komai, to wannan kuma ya zama muzara'a, hukuncinsa daban ne. Sai yanzu dai muna magana akan musaqat. Mutum ya zo ya bada gonansa da itatuwansa suna nan a tsaye, kai wajibinka ne ka samar da hanyoyin ban ruwa, taki, noma, gyaran gona da komai da komai. To wannan shi ake kira musaqat. babu ma ja'a fil musaqat ko musaqa. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليهود خيبر يوم افتتح خيبر أقركم فيها ما أقركم الله عز وجل على أن الثمر بيننا وبينكم. قال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبعث عبد الله بن رواحة فيخرس بينه وبينهم ثم يقول إن شئتم فلكم وإن شئتم فلي فكانوا يأخذونه. karatun nan yau za mu yi na rabin lokaci kawai, ina jin sanyi da yawa. Ga nan hadisin daga Sa'id ibn Musayyab, wata hadisi ne mursali. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wa Yahudawan Khaibara ran da aka bayan buɗe Khaibar,
mun san dai kissan buɗe Khaibar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqirrukum fiha ma aqarrakum Allah azza wajal. Zan bar ku ci gaba da zama a Khaibara, ku ci gaba da rayuwanku a nan da abubuwan da kuke yi duka, matukan Allah bai ijla'in ko bai ce a tada ku ba zan tada ku ba, zan bar ku a dukkan abin da kuke kai. Amma a cikin wannan gonakin kuma zai zama samar din tsakanin mu da ku, saboda duhu a bari. A gonakin zan bar shi tsakanin mu da ku. Wato abin da ake nufi tsakanin mu da ku a nan malamai sun ta maganganu, saboda me kalman tsakanin mu da ku zai nufa. Idan aka ce Khaibara an buɗe ta ne, kamar yadda wasu hadisai suke nunawa, to ai Yahudawan Khaibara sun zama asra. A'a, ka bari. Yahudawan Khaibara sun zama asra, ko sun zama bayi. Idan sun zama bayi, to idan an watan ne aka buɗe ta. Idan sun zama bayi, to kaga ai ba maganan kuma a ce wai an yi musakati tsakanin mutum da bayinsa. Ko? Idan kuma ba an watan aka buɗe ta ba, to kaga shine wannan. To amma a hadisai sun zo da dukkan ma'anonin. So da haka wasu suka ce a'a, wani sashin ta an buɗe ta da ƙarfi ne, wani sashi kuma ba da ƙarfi ba. Wasu kuma suka ce a'a, kamar dai hadisin gadan utir rayata ko rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Wasu kuma suka ce a'a, ai al-musaqat da wannan suran gaba ɗaya la tajuz. Saboda haka su a wajen su ba za a yi ba da wannan kaifiyan, saboda ai asra ne mutanen Khaibar. Wasu kuma suka ce a'a, an bude ta ba da ƙarfi bane, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ikrarin su. Amma kuma dalilai da dama wanda suke bayyananu ingantattun hadisai suna tabbatar da cewa an yi asr din wasun su. Tun daga uwar mu'minai nan Safiya bintu Huyay ibn Ahbab ko Allah ya kara mata yarda. To saboda haka dai wato abin da yake nuna wakila wani sashin ta an bude shi da karfi, wani sashi ba da karfi ba. Tunda kaga aka ce gari, to zaka samu akwai dan irin ƙauyukan hanya kaman Fadak, ai kaga ba cikin Khaibara bane, akan hanya ne. To da su da ire-iren su wanda yake kowa ya san kuma ba da karfi aka ci su da yaƙi ba. To ire-iren waɗannan wanda ba da ƙarfi aka ci su da yaƙi ba sun koma ƙarƙashin himaya ta musulmai kenan, wato sun koma ƙarƙashin kula na daular musulunci. To albarkacin wannan kulan wanda yake wannan tsari ne na yaƙi a duk duniya. Ba zan ce a wancan lokacin ba, har yanzu yawanci wanda suka ci wuri da yaƙi, to zai zama garin ya koma nasu. In gari ya koma nasu, in waɗanda ba musulmi ba ne galiban karkashe musulmai za su yi su kori, wal iyazu billahi, su shahadantar da su. Amma musulmai karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam anan sai ya ce ba za a karkashe mutanen Khaibara ba, ba za a kwace musu gonakin ba ma, a bar musu gonakin a hannunsu. Illa tunda yanzu sun koma gonaki, sun koma namu, tunda ƙasa ya zama namu, to shikenan su sai su zama partners ɗinmu a cikin gonakin. Sai mu zama muna partnership. Su ci gaba da aiki, dama gwanaye ne a cikin wannan ayyukan da sauransu, su ci gaba da abin da suke yi din na duk kula da gona da sauransu a matsayin gonaki namu, maimakon a bar su su lalace. Ina fatan mun fahimta. Da saboda haka sai aka ci gaba, aka gina akan haka, za su ci gaba da duk abubuwan da suke yi a lokacin girbi. Idan ya yi, sai a zo a yi lissafi akan sharing formula ɗin da aka amince akan shi, sai kowa ya ɗauki nasib ɗinsa. Al'ummar musulmi su ɗauki nasib ɗinsu, su kuma wanda suka kula, kowa wanda ya kula da gonar da ya kula da ita ya ɗauki nasib ɗinsa, matan kasansa. Sai ya ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance yana tura Abdullahi ibn Rawaha, Allah ya kara masa yarda. Sai yana yin hars. Mun san hars ai, wato hars shine kaddarawa, irin kafin a girbe abu a kwashe, a zuzzuba a buhunhuna,
sai kawai a sami wani masani kamar wancan harsa rasulillahi da muka kaddamar ko hadisin hanyar tafiya ta buka din nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa gona ya ce ukhrusu ko to sai a ci sami masani sai ya kaddara sai ya ce to wannan gonan yanda nake ganin ta nan za a sami buhu kaza to idan ya zama gwanin kaddarawa ne to in ya ce buhu 100 to buhu 100 nan in Allah ya yarda shi zai fito sai dai ka sami karin yan kwanoni kaka kari amma ba zai kai buhu 101 ba ko ya zama buhu 99 da ƙari amma dai abin da ya faɗan nan zai zo saboda sabo wannan kuma sanannen abu ne Fulani ma su ma suka kalli sanuwa za su iya faɗin lita nawa za a iya cira a jikin wannan ko na nono to haka su ma manoma saboda sabo yau da kullum to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika a yi dalilin haka kuma saboda galiban idan 'ya'yan itacen suka nuna to mutane suna rayuwa a ciki za su rika ɗiba suna ci za su rika kyautarwa za su rika bukatu da dama dai daga cikin wannan abin to tunda za su rika bukatunsu da shi sai a yi harsinsa saboda kafin zakka ya san cewa buhu nawa ya samu to shikenan idan an zo duk abin da ya ci da sauransu shikenan zai zama cikin bukatansa alabashi wancan dai asalin buhun da ya samu shi zai fitar wa zakka haka kuma wannan tunda ba nasa ne shi kadai ba nasu ne tare to in aka zo aka yi lissafi to in aka zo za a cire wa kowa nashi ko misali an yi harsi an sami buhu 100 shi kuma yana nan yana ci gaba da ci yana bukatunsa da aka zo aka girbe aka saka a buhu sai ya dawo buhu 80 to kaga in rabi ne to waɗancan za su ɗauki 50 shi zai rike 30 tunda ya riga ya ƙarar da 20 shine abin da ake nufi da saboda haka Abdullahi ibn Rawaha yana zuwa sai ya hars tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata ana nufin dai tsakanin musulmi da su mutanen Khaibara to in ya gama sai ya ce in shi'tum falakum wa in shi'tum fali fakanu ya'khudunahu nan wajen wato abin da yake nufi da in shi'tum falakum wa in shi'tum fali in kun so ga nan dai yanzu na raba buhu zai kama buhu 70 ne misali buhu 35 namu buhu 35 naku in kun so ku bani kuɗin buhu 35 kaman salam kenan ko ku bani kuɗin buhu 35 shikenan ku rike gona gaba ɗaya in kun so in ba ku kuɗin buhu 35 rike gona gaba ɗaya ko a'a in shitum falakum in kun so ku karbi wannan abin da ni rabon da nayi in kuma kun ki to shikenan wata rabon da nayi tunda misali za a raba ne to ga kaso kaza daga waje kaza zuwa waje kaza ko da yake malamai sun ce ba a kasa abin da yake sama a haka wato ba za a ce daga nan zuwa nan saboda ja'iha za ta iya zuwa ta sami wannan janibin da na ce daga nan zuwa nan to ala kulli halin ja'iha za ta iya samun shi in ja'iha ta same shi kaga asara ya sami ɗaya daga cikin su kenan kafin a raba to ba za a yi haka ba dan haka dai wato in shitum falakum shine wancan ko in shitum falakum wa in shitum fali in kun so ku karbi wannan rabon da nayi in kun so kuma ku dauka ku yi wani hars din ba wannan ba mu gani in za ku iya fitar da sabanin haka alabashi kuma idan ya fito sai mu duba sai mu ga harsun wane ne ya zama ya tabbata to kuma sai su karbi harsun shi Abdullahi ibn Rawaha Allah ya kara masa yarda su ce sun yarda da wannan kiyastawan da yayi daidai ne saboda masanin gonan dabino ne da abin da kowace gona daga kallanta za ta iya fitarwa وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبعث عبد الله بن رواحة إلى خيبر فيخرس بينه وبين يهود خيبر قال فجمعوا له حليا من حلي نسائهم فقالوا له هذا لك وخفف عنا وتجاوز في القسم فقال عبد الله بن رواحة يا معشر اليهود والله إنكم لمن أبغض خلق الله إلي وما ذاك بحاملي على أن أهيف عليكم فأما ما أردتم من الرشوة فإنها سهت وإنا لا نأكلها فقالوا بهذا قامت السماوات والأرض ما شاء الله wato wannan hadisin
yana da magana akan irin hadisin da ya gabata, ko da yake ya ƙara da isharori da wasu mas'aloli muhimmai, mas'alar rashwa. Wato ga nan da isnadin sa dai daga Sulaiman ibn Yasar, in muka lura da wannan hadisin da wanda ya gabata duka mursalai ne, amma dai malamai sun talaqahu bil qabul, sahahu asanidaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aika sayyidina Abdullah ibn Rawaha zuwa Khaybar, fa yakhrusu bainahu wa bain yahudi Khaybar, sai ya khars tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawan Khaybar. Qala, sai shi Sulaiman ibn Yasar ya ce, fa jama'u lahu halyan min hali nisa'ihim, sai suka tara mashi gwalagwalai, sarƙoƙi na matayensu, mutanen banza, cin hanci, suka tara mashi Abdullahi ibn Rawaha. Mu ji abin da kyau, sai suka ce haza laka, suka ce wannan saboda hidima da kake yi kai da kawowa kullum kana tsakanin Madina da Haibara, wannan kila ka rage ɗawainiyan hanya, sannan kuma muna roƙon da Allah a ɗan sauƙaƙa mana in an zo kaso ɗin, an zo rabo ɗin, rabon wanne ne namu, wanne ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na mutanen Madina, to a ɗan yi mana rangwame. To ko da kun san dai ko ba a faɗi ba dai da abu ɗaya ne. Wata jawaz fil qasmi, in ka zo rabo dai ka ɗan kawar da kai, karka ka ɗan yi mana ɗan dai karamci, a ɗan kyautata. Sai Abdullahi ibn Rawaha ya ce, ya ma'ashar al-yahud, wallahi innakum la min abghadi khalqillahi ilayya. Yace wallahi ba waɗanda nake ki, kuna cikin waɗanda na fi ki, watan saboda addinin ƙiyayyansu da musulunci, ba dan personality ɗinsu ba, saboda ƙiyayyansu da Allah da ƙiyayyansu da gaskiya. Yace amma kuma wannan ƙin da nake muku ba zai taɓa sawa in muku rashin adalci ba. Wannan ƙiyayyen da nake muku ba zai sa ni in muku rashin adalci ba. In haƙƙinku ne, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu. Ba zai sa in ƙi muku adalci, zan muku adalci duk da haka. Idan abu naku ne zan baku, ba zan tauye muku. Yace amma abin da kuka bijiro da shi kuka bayar na rashawa, cewa ga ɗan wannan da Allah a karɓa a kau da kai, ya ce to wannan suhtu ne, batilu ne, cuta ne, haramun ne, samma'una lil kadhibi akaluna lis suht, fa in ja'uka fahkum bainahum aw arid anhum, ko wa in turid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qisti, inna Allah yuhibbul muqsitin, bil qisti, inna Allah yuhibbul muqsitin. Wato duk abin da yake ya saba da wannan, to ya fita daga wannan qist din da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, kuma Allah ya ambaci cewa yana son masu yin shi. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna ba'da dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Wannan ayoyin sun kunshi karatu mai yawa. Zai kusan ce khutbar jiya ma akan wannan mas'alar, wato karɓar rashwa da kuma haɗarinsa da yadda yake zama dalilin. Kaga su ma sun faɗa a ƙarshe da ya ce wa inna la na'kuluha, ba mu cin wannan abin. Wato mu musulmai ba mu ci. Mu kula da wannan. Islamu sifa, musulmi na sifa, ba musulmi na suna ba. Mu musulmai ba mu cin wannan. Bai ce an hana cin wannan a musulunci ba, saboda in an hana ba mu yi. Ina fata an gane, in an hana ba mu yi, in an yi umarni da shi muna yi. Ma'anoni ne masu girma. Sai suka ce bi hadha qamatis samawati wal ard, sai suka ce ai sammai da ƙasai da wannan maganar naka da shi suka tsaya. Ma'ana matukan za a karkace daga wannan, to lamarin sammai da ƙasai zai rikici. Dama dai sammai suna tsaye da gaskiya, wannan hakika ne. To mu'amalan ɗan adam ma a bayan ƙasa tsakanin shi da ɗan uwansa ɗan adam,
matukan ana kula da wannan ka'idar, to mu'amalar ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam za ta tsaya da kyau, duniya za ta kasance cikin aminci da adalci. Amma matukan rashuwa za ta shiga cikin rayuwa, matukan rashuwa zai shiga cikin rayuwa, to dukkan gurɓata ya shigo, watan ita kansa ce duk inda ta shiga, domin da an ba da ita an karɓa, to duk ƙa'ida kuma ya zama an aje shi gefe ɗaya. Kuma sannan illarta ba za ka iya cewa a'a ai ga iyakan abin da, ko da yake kamar su ƙasashen da suka ci gaba da yawa, wasunsu suna rashawa, shi yasa ba na ce a hukuncin kisa ba ne, amma ƙasashe irin su China, saboda su toshe kafan mayuyuwar rashawan, suke hukunci mafi tsanani akan rashawa. Shine kawai da an tabbatar mutum ya karɓi rashawa ko menene, kawai a ce an kashe shi. Ina fata mun fahimta. Saboda mene? Saboda a toshe kafanta, dan ita in ta riga ta shigo, to wanda yake yi ba zai iya cewa a ga hudud din da za a iya yi, ga hudud din da ba za a yi. Ba za ka iya cewa a to shi misali gwamna ne sai ya ce a to ku dan ba da rashawa kaɗan, za a dan ɗaga muku gaba, a zaba muku aikin da ya dace cikin ayyukan da za mu bayar. To ka tabbatar fa shi ma wanda zai ba da aikin, wanda zai taƙwimin aikin, shi ma zai ce to ku dan bani rashawa kaɗan in dan rage kuɗin. Shi ma wanda zai je ya duba aikin ya yi ko bai yi ba, zai ce ku dan bani rashawa kaɗan in dan kau da kai a ingancin aikin naku. Shi ma wanda zai biya zai ce ku dan ba da rashawa kaɗan in sa kun gama, ko da ba ku gama ba a biya ku. Shi ma to haka za dai a yi ta tafiya har a ƙarshe mu sami kai a irin halin da muke samun kanmu. So shi ko dai a rufe kofansa gaba ɗaya ko a buɗe, shi ne fa inna hasutun wa inna la na'kulu. Ko a rufe kofansa gaba ɗaya a zauna lafiya. Kuma daga ciki shine ya kai ma misali kasashen da suka ci gaba, yawancin kasashe, ba ma kasashen da suka ci gaba, da yawa da kasashen duniya, bambancin su da mu, zaka samu kila suna barin rashuwan ya shiga cikin wani abu da wani abu, amma suna iya kokari wasu abubuwa kar su bari ya shiga. Hanyar da suke bi shine kila za a tabbatar an sami waɗanda aka san tsayayyu ne a wannan, watan duk dai hanyar da za a rufe kofofin yuyuwan shigar rashawa za a rufe. To mu a ƙasar mu ba lungun da rashawa baya shiga, ba lungun da rashawa baya shiga. In ka tsaya zaka kirga ma zaka ɓata lokacin ka, amma dai ya isa ka gane cewa yanzu har me neman aiki da zai yi hidima ga gwamnati sayan aikin ake yi, gwargwadon yawan albashin wajen aiki, gwargwadon yawan kuɗin da za a bayar don sayan wannan aikin. Har ɗalibi a makaranta, wannan ba ɓoyayyen abu bane. Makarantu mun sani tun shekara ba iyaka, gwargwadon irin yanayin result da ɗalibi yake so, gwargwadon kuɗin da zai biya. In kana son flat A's ne, akwai kuɗin shi. In kana son B's ne, akwai kuɗin shi. Duk abin da kake so da abin da in ka bayar za ka samu. Alƙalai a kotu ba a magana, ba a magana. Malaman makaranta, kowane sekta. To in dai har shugaban ƙasa ma misali yana neman, yana sayan kujeransa, mutum yana son ya zama shugaban ƙasa, sayan kujeran zai bada rashawa, zai bada cin hanci don ya sami wannan kujeran. To idan sara rabbul baiti liddufi dariban fa shimatu ahlil baiti ni raqs wa tarab. Akwai waɗanda suna nan a duniya, suna nan suna yawo, ba su da aiki sai nawa za ka bayar su maka hanya ka ga babba. Ciniki ne, gwargwadon abin da za ka ba su, gwargwadon hanyar da za su yi maka, ko gwargwadon girman mutumin, gwargwadon abin da za a biya. In kana son ganin wane ga abin da za ka ba su, su za su yi fasikatin. Kila shi bai sani ba, bawan Allah. Kila bai sani ba wanda ake wannan din, kila kuma ya sani, Allahu alam. Da wahala ya zama ya sani. Yana daga cikin illolin da ke tattare da muƙami. Ko? Da wahala ya zama ya sani. To amma saboda akwai wasu abubuwa da akwai wani wanda yake babba
ko da ke wannan ba buƙatar misali a ce da wani duka haka ne ai, duka haka ne, saboda haka ba buƙatar ka ce wai za ka ba da misali da ɗaya biyu, amma mafi girman ma'auni shine mutum ne ya shiga kujera, ya sami kujera, mutanen da ke gefensa an san albashinsu, an san irin abin da za su iya samu a yanayin rayuwarsu, amma kafin ka ankara sai ka ga 'ya'yansa da na kewaye da shi sun fara rayuwa a cikin billions. Daga ina? Daga rashawa. Wannan abin da muke magana, wannan wato abu ne wanda yake kowa ya sani, saboda haka sai dai kawai mu fara tunanin ya za a yi a magance, ba wani abu ne wanda yake ɓoyayye ba. Ina yawan faɗi, ko na taɓa faɗa ma wani babban mutum, nake cewa ni yanzu ina ganin ai abin da ya sa irin kamar ni yanzu misali ba zan iya kwangila ba, saboda yanzu kwangila a ƙasan nan 90% ina zaton na faɗa na ce sai dai mutum ya ba da kuɗi sannan ya saya, amma ba zai iya samu hakan nan saboda cancanta ya bidin ya cancanta ya samu ba. Ya ce 100%. Ya ce 100%, kar in ɓata lokaci na da wani rage wani percentage. 100%. Ba wani har ma an zo an kaman halatta an jaza wani sashin nau'in rashawa din, ko in 'yan majalisa ne za su je su aikin su da ya wajaba ne, ka ji wai ana maganan wai lucrative committees, ko zai je aikin sa ne, amma ana kokarin a sa shi a wata committee wanda yake akwai ci, saboda a wajen akwai kuɗi. Na sani ba ɓoyayyen abu bane wannan kowa ma ya sani. Ina da wani babba da na sani a ƙasar nan, babba ne, ya rike wani babban mukami, a ƙarshe dole ya sauka saboda dalilinsa ba zai yiwu ya zo ya yi dependent budget, sannan kuma duk wata ɗan abin da za a sakin masa zuwa ma'aikatansa sai ya zo Abuja office ɗin accountant general ne ko budget office ne ko ina ne, sai ya zo ya yi roƙo ya ba da wani abu, sannan a sakin masa haƙƙinsa da zai je yi aiki da shi, sai ya zo ya kawo kuɗi budget office ya ba da wani abu. Abin ƙazantanta ya yi yawa. Wani babba cikin manya ya faɗa min, da yake da ɗaɗɗan tarihi ne za a iya faɗa. Ya ce, to, wannan misalan ba iyaka, in misali mutum zai kawo ɗaruruwa ma. Kuma abu ne da kowa ya sani, saboda haka ba mu da wani abu wanda ya rusa binarmu kamar wannan matsala. Kuma kamar yadda nace, ita matsala ce wacce ba ta da iyaka, wato ba za ka iya cewa bari mu ɗan taɓa kaɗan, amma da Allah kar ku yi, ku bar ni kaɗai in yi ba. Idan shugaba ya yi, to har masinja sai ya sami ƙofan da shi ma sai ya yi. Har masinja a ƙasa shi ma sai ya sami nashi ƙofan. To a ƙarshe shine sai ka ga abu ba za a taɓa samun abin da ake nema ba. To kuma ƙazantan wannan abin, wato mu abin da muka sani ma a gaskiya bai kai 1/20 ɗin abin da yake faruwa a haƙiƙa ba. To kuma wanda muka sanin ma ba zai faɗu ba saboda muninsa. Kuma ya shiga cikin ko'ina, har mu'assasat na addini, ko'ina, har mu'assasat na addini. To kaga lalacewa ya kai kima. To wannan shine abin da Sayyidina Abdullah ibn Rawaha yake nuni, wanda Yahudawa da kansu ma suka ce bi hadha qamatis samawati wal ard. Wato wannan shine sirrin miƙewan sammai da ƙasai. Kuma wannan shine dalilin da yasa za ga muna ta addu'a muna jin shiru, ko muna ta addu'a muna jin shiru. Muna da manya-manyan asrarai, manya-manyan kanna shaida su, da manya-manyan ismullahil azam, kaza ga yanan, amma sai ga ana ta ja shiru. Dan mene? Dan suhut, akaluna lis-suhut. Ya za a yi mutumin da yake cin haram, tsokar shi ta ginu daga haram,
ya zaci cewa alhali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya gaya mana summa zakara rajula yutilu safar ko ash'asa akbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu sura gaskiya muna buƙatar mu duba rayuwar mu gyara kuma wannan duka ba wai wannan kawai muna bada misalai da ma'aikatan gwamnati har bakin na wa alal minbarun zahar al fasadu ko fil barri wal bahri wa alal minbari ko yace fil barru wal bahru wani mamu yace wa alal minbaru ko to saboda haka a ko ina da ina ne wallahi abin tausayi ne amma haka ne a ko ina da ina ne Allah ya gyara mana Allah ya ba mu ikon gyarawa don haka shine abin da hadisin da yake gaya mana kuma ga darasi na mai girma duk da kin da nake maku amma za ka bi hamili an ahifa alaikum kiyayya na da ku ba zai sa in maku rashin adalci ba zan maku adalci amma rashuwa idan ya zama mutum dole haƙƙinsa ne ba za a bashi haƙƙinsa ba sai ya bayar da yawa daga malamai sun tafi akan cewa zai iya bayarwa don haƙƙinsa ya fito haƙƙinka ne amma an danne maka an rike baka da yanda za ka yi wannan haƙƙin naka ya fito sai ka ba da wannan rashuwa to za ka iya bayarwa ya fito don haƙƙinka ya fito har kwangilan ma malamai da yawa sun yi fatawa in ka je neman kwangila baka da yanda za ka samu kuma kai shine sana'anka baka da yanda za ka samu sai ka ba da wani abu amma wannan ba zai sa kuma ka takaita cikin kyautata aikin ba amma zai yiwu ne ai ba zai yiwu ya ki takaitawa cikin kyautata aiki ba dan shi ma cikin lissafin sa ne ko kuma sannan ita wata kofa ce da idan an bude ta sai abin da Allah ya yi shine za a ga masu jasha har su ya ki isan su sai sun cinye duka ko ya ki isan su sai sun cinye duka an fitar da aikin a fitar da kuɗin a ki a cinye kuɗin gaba ɗaya saboda tun ana cin 10% 20% 30 har a kai dai kawai wani ya ga ci wani farkon zuwa na garin ne yake faɗa min yana aiki da wata ma'aikata yace ai waɗannan ma'aikatan yace ma'aikatansu idan irin masu zuwa su takwimi su ce aiki yayi ko bai yi ba yace idan zaka ɗibi diamond wato masu gyaran hanya ne yace idan zaka ɗibi diamond ka cika a hanya a titi wallahi in dai baka ba su kuɗi ba in suka zo sai sun ce aikin ka bai yi ba so da haka zaman ka lafiya da su ɗaya ne kaɗai in an baka aikin ka ba su aikin su ka sayar musu sannan kuma su yi amfani da kayan gwamnati da ta ba su don su rika aiki da shi su yi aikin to komin rashin kyansa yayi kuɗin ka zai fito watan ka bar musu su yi aikin kai musu subcontracting ba ka sayar musu ba amma in dai kai zaka yi ko me zaka zo ka sa in suka dawo sai sun ce aiki bai yi ba kuma sun san yadda za su yi turancin da za su ɓata aikin naka wannan dai ƙasar da muke ciki kenan to haka mu za mu gyara abubuwan mu su gyaru idan za mu ci gaba da wannan wasan to za mu ci gaba da ganin wasa Allah ya gyara mana kuma abubuwa ne bayyanannu wanda suna da yawa idan ana son a gyara an san hanyoyin da za a bi a gyara gaba ɗaya yanda aka tsara tsarin aikin ma gaba ɗaya dama ba a tsaro shi shirin gaskiya ba wata rana wani babba yana ba mu labari ya ce lokacin da ya zo aka ba shi kwamishinan shari'a na wata jiha daga cikin jihohin ƙasar nan farkon wajen shekara 20 da wani abu da suka wuce sai ya tara manya-manyan alƙalan sai ya tambaye su kai albashinka nawa daga wanda albashin shi 50,000 haka irin su 40,000 irin wannan kuɗin a lokacin
amma ina ƴaƴanka suke karatu, daga wanda ƴaƴan shi na Cambridge, sai wanda ƴaƴan shi na Harvard, sai wanda to ya aka yi haka, da yake shi ma layinsu ne kawai, sai duk suka kai bushe da dariya da su da shi, ta ai ka san yadda aka yi haka, ka san yadda aka yi, har kana buƙatar bincike, yadda aka yi kenan rashin gaskiya. Ya ce to gaskiyan magana wannan harkan ba yanda za a yi ta gyaru sai mun gyara rayuwanku. Aka yi ƙoƙari aka ɗaga rayuwarsu aka ɗan inganta zuwa wani mustawa. Shi amfanin gyara rayuwar ma'aikaci ba zai hana zaluncin ba, amma zai iya takaitawa. Saboda mutane da yawa suna da wadatuwa da abin da zai zama ya ishe su, amma in ya rasa ko abin da zai ishe shi, ka ɗauko mutum ka bashi aiki a garin Abuja, kuɗin hayan gidansa kaɗai a garin Abuja ya wuce albashinsa na shekara ɗaya. Banda maganan hanyar da zai bi ya zo ofis, banda maganan abin da zai ci, banda maganan kuɗin hayan gida kaɗai, baka bashi gidan ba, ka bashi albashi naira 150 ko 200, kuma ka bar shi naira miliyan 150 da miliyan 200 suna wucewa ta gabansa. Ta ai dama kai ma baka shirya gaskiya ba. Zaka tsarin da aka shirya abin ne yake bukatan muraja'a mustamir. Allah ubangiji ya gyara mana. To dai wannan shine abin da Abdullah ibn Rawaha Allah ya kara masa yadda ya faɗa. Qala Malikun idza saqa ar-rajulu an-nakhla wa fiha al-bayad فما ازدرع الرجل الداخل في البياض فهو له. قال وإن اشترط صاحب الأرض أنه يزرع في البياض لنفسه فذلك لا يصلح، لأن الرجل الداخل في المال يسقي لرب الأرض فذلك زيادة ازدادها عليه. قال أوكي to bari mu tsaya zuwa nan. Imam Malik ya ce idan mutum suka yi yarjejeniyar musaka da wani akan nakhal, akan dabino, kamar yadda muka ce da Imam Malik ya tsaya akan dabino da karm ne kawai, amma dai za mu iya cewa duk kayan lambu wanda ake cire su baɗi ma su ƙara fitowa, ko bayan wani lokaci su ƙara fitowa, itacen yana nan. Sai ya zama a cikin gonan akwai wani sashi da ba a shuka dabinon ba, babu. Misali gona ce babbar hekta 10, sai in zo in ce to wannan gonar ga ta nan za mun yi agreement na musaqat da kai, amma inda dabino yake akwai wani kamar rabin hekta ba komai a wajen, ba dabino a wajen misali. To sai ya ce fa masdara ar-rajulu dakhilu fil bayadi fa huwa lahu. Idan shi wanda ad-dakhil din shi wato mutumin da zai yi aikin bar ruwan da sauransu, kamar Yahudawan a wancan agreement din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawan Khaibara, to kamar su Yahudawan a wannan wajen in suka je suka sami wannan bayat din sai suka noma, suka shishuka wani abu kuma ya fito suka girbe dan bukatan su a daidai wannan wajen, to fa huwa lahu, nasu ne wannan, suna da yancin haka. An fahimce shi al'amil idan ya je ya shuka wani abu, abin ya fito ya samu, nashi ne, ba za a ce shi ma a haɗa cikin duk abin da za a raba tare ba. Ina fatan mun fahimta. Okay. Qala wa in ishtarata sahibul ardi annahu yazra'u fil bayad li nafsihi fadhalika la yasluhu. Amma idan mai gonan yace a'a, nan inda ba komai din nan kuma ina so zan noma tumatir, saboda zaka bar mun nan wajen zan noman tumatir, to bai halatta ba, bai halatta ba. Fadhalika la yasluhu. Abin da yasa takin da zai sama itatuwan can, da hidiman da zai masu, da ruwan da zai haƙo ya bar ruwa, shi zai gangara wajen tumatir ɗin nan da za a sa, ko ya amfana, shi wancan mai gonan ya amfana da shi. Saboda sai ya zama ya amfana da ƙoƙarin da aikin shi wannan al'amil ɗin, alhali kuma al'amil ɗin bai da komai a cikin wannan. Saboda ya zama zalunci. Dan haka Imam Malik ya ce wannan ba a yadda da shi ba. Wa in ishtarata sahibul ardi an yazra'a fil bayad li nafsihi fadhalika la yasluhu, yace wannan ba zai yi ba. La'anna ar-rajula dakhila fil mali yasqi li rabbil ardi
fa zalika ziyadatun izdadaha alaihi. Yace saboda mutumin da ya shigo cikin kuɗin, wato ya shigo yanzu shi wanda zai yi aikin kamar Yahudawan kenan a can, zai zama yana shayarwa mai gonan da nashi shukan da ya yi ɗin kenan yanzu. Ya ce to kuma kaga wannan ai bai yi ba, ya zama ƙari, ya yi masa ƙari akan agreement ɗinsu wanda yake kuma bai halatta ba. Qala wa in ishtarata az-zar'a bainahuma fala ba'sa bi dhalika. Yace amma idan shi ma a wannan sabon yace to zan noma nan, amma shi ma abinda za a ciro din za mu raba, ni zan dauki 2/3 kai zaka dauki 1/3, ko zan dauki half zaka dauki half, to shi ma babu ko. Fala ba'sa bi dhalika idza kanatil ma'unatu kulluha. To amma anan mu lura, ya tashi a musaqat ya koma muzara'a. Ina fata mun fahimta, to amma mu bi a hankali. Fala ba'sa bi dhalika idza kanatil ma'unatu kulluha ala ad-dakhil fil mali al-badhru was-saqyu wal-ilaju kulluhu, fa in ishtarata ad-dakhil fil mali ala rabbil mali anna al-badhra alayka كان ذلك غير جائز لأنه قد اشترط على رب المال زيادة ازدادها عليه، وإنما تكون المساقات على أن على الداخل في المال المؤونة كلها والنفقة، ولا يكون على رب المال منها شيء، فهذا وجه المساقات المعروف. muka kula lokacin da ya ce ga gonan dabino ba a musaqat sai itacen na tsaye kuma ya kai ya nuna, ya kai za a iya samun abin da ake nema bana. Ina fata mun fahimta, ba tun suna jariransu ana rainansu ba za a yi musaqat a wannan ba, saboda akwai garari mai yawa a cikin wannan. Amma idan ya kai ya girma, ba ya nuna ba nake son ce, ya girma ya kai ya fara shirin fitar da 'ya'ya, to ka san a wannan babu garar. Amma ya zama tun suna ƙanana ne akwai garari sosai ai. Ka zo a ce kai zaka raine su har su girma, za su iya su girma su kimma 'ya'yan ma gaba ɗaya, komai dai zai iya faruwa. To sai ce fala basa in kanatil ma'unatu kulluha ala dakhili fil mali. Yace idan ya zama ma'una gaba daya tana kan shi wanda zai zo ya shigo din ne, kaman shi ba yahudan kenan a can wajen, watan wanda zai yi hidiman gonan, ya zama dukkan ma'una tana kansa, albazru was-saqyu wal ilaju kulluhu, wato ya zama harkan abin da ya shafi gyaran shuka din da ban ruwa da duk abin da ya kamata na hidima da ake wa itatuwa ya zama yana kansa. Fa in ishtarata ad-dakhilu fil mali ala rabbil mali anna al-bazra alayka kana zalika gaira jaiz. Idan mai shigowa cikin kuɗin shi wanda zai yi hidiman kenan sai ya ce wa mai gonar to na yadda zan karba, amma kai za ka kawo taki misali, ko kai za ka kawo iri, to wannan bai halatta ba. Ina fatan an gane, dole ya zama komai da komai shi wanda zai shigo to mu ɗauke shi kamar mu ce ajir, watan shi addakhilu ake kiran shi, watan shi wanda zai shigo wanda zai yi aiki din, to ya zama komai da komai shi zai yi. Shi dai wannan mai gona iyakan nasa mallakan gona da mallakan itatuwan a tsatsaye kawai. la'annahu qad ishtarata ala rabbil mali ziyadatan izdadaha alayhi wa inna ma takunu al-musaqatu ala. Yace saboda yayi ma mai kudin rabbul mal din kenan, yayi mashi sharadin ƙari akan abin da ya kamata a ce ya wajaba a kansa zai yi. Wa inna ma takunu al-musaqatu ala anna ala ad-dakhili fil mali al-ma'unata kullaha. Musaka tana kasancewa ne idan ya zama shi wanda zai shigo ya zama dukkan ɗawainiyan hidiman gona yana kansa ne, wan nafaqata, haka kuma duk abin da za a biya wasu ma'aikata su zo su yi shi ma duk yana kansa. Wala yakunu ala rabbil mali minha shay'un, ba zai zama akan shi mai kuɗi zai bada wani abu ba gaba ɗaya. Fa hadha wajhul musaqatil ma'ruf. Yace wannan shine fuskan, shine abin da ake kira musaqat. In ya saba da haka to ya tashi akan musaqat. Zai iya zama kamar yadda muka faɗa ijara a farko, zai iya zama muzara'a, kowanne yana da hukuncinsa, amma dai ba musaqat ba. Musaqat
dole ya zama sharaɗinsa shi wanda zai zo yi aiki shi zai komai da komai, shi kuma wancan shi yake da gona kaɗai. Kuma dole itatuwa su zama sun riga sun girma ba buɗaɗɗen gona ba. Shi yasa wancan nace kaga ya koma muzara'a. Saboda mene? Saboda inda yake bayaz ɗin nan, yanzu in yace zai noma, kaga yanzu sabon noma za a yi a wajen. Saboda haka ya zama ya koma hukuncin muzara'a ba hukuncin musaqat ba. Amma za mu karanta muzara'an daga baya. Qala malikun fil aini takunu bayna ar-rajulaini fa yanqati'u ma'uha fa yuridu ahaduhuma an ya'mala fil aini wa yaqulu al-akharu la ajidu ma a'malu bihi annahu yuqalu lilladhi yuridu an ya'mala fil aini i'mal wa anfiq wa yakunu laka al-ma'u kulluhu tasqi bihi hatta ya'tiya sahibuka bi nisfi ma anfaqta fa idha ja'a bi nisfi ma anfaqta akhadha hissatahu min al-ma'i wa inna ma utiya al-awwalu al-ma'a kulluhu li'annahu anfaqa ولو لم يدرك شيئا بعمله لم يعلق الآخر من النفقة شيء. Wato wannan kamar mutane biyu ne suna da lambu, sai suna da borehole a tsakiya nasu, wanda kuma suke amfani da shi, kowa yana bar ruwa a gonansa, a lambunsa. Sai borehole ɗin ya lalace. Sai wannan ya ce to ka kawo rabin kuɗi in kawo rabin kuɗi a gyara, sai wannan ya ce wallahi ni ba ni da kuɗi, sai dai kai kawai ka gyara in kana so. Imam Malik ya ce to shikenan, wanda ya gyara zai gyara, amma idan ya gyara borehole ya zama nashi, wato ruwa ya zama nashi, shi zai ta shayar da gonansa, shi wancan baya da haƙƙi a ciki. In yana so ya sami haƙƙi har sai in ya kawo rabin kuɗin da wancan ya kashe, shi ma ya bayar, to sai ruwa ya dawo ya koma tsakaninsu su biyu. Ya ce abin da ya sa aka ce haka, saboda inda lokacin da wancan yake gyara zai yi gyara sai kuma bai sami komai ba, ai ba za a ce, ba zai ce a wallahi na yi gyara na kashe naira miliyan 1 kuma ban sami ruwa ba, don haka dole ka kawo 500,000. Ai ba zai haka ba ko? To kuma to tunda haka ne, to al-gunmu bil gurmi, ko ba haka bane? Shine ka'ida. Tunda lahu gunmuhu alaihi gurmuhu, to zai zama kuma lahu gunmuhu. Ko tunda in amfani, in an yi rashi shi kadai ne yayi rashi, to in an amfana ma zai zama shi kadai ya amfana. Ina fatan mun fahimta. Shine kawai abin da Imam Malik yake mana bayani anan. Yace a fil aini takunu bainar rajulain, a ce magudanar ruwa, famfo, magudanar ruwa dai mabubbugan ruwa, idan ruwa tana tsakanin mutane guda biyu. Fa yanqati'u ma'uha fa yuridu ahaduhuma an ya'mala fil ain, sai ruwanta ya tsaya, sai ɗayan su ya so ko rijiya, ka ɗauka rijiya, sai ɗayan ya ce to ina son zan yi aiki akan wannan rijiya. Sai ɗayan ya ce wallahi ni ba ni da kuɗi. To za a gaya wa wanda yake son yi aikin, to ka yi aikin kuma ka kashe kuɗin, amma ruwa ya zama naka duka. Ka ci gaba da shayarwa har sai ɗan uwanka ya kawo rabin kuɗin da ka kashe. Idan ya zo da rabin kuɗin da ka kashe, to shikenan sai shi ma ya ɗauki nashi hissan, nashi kason a cikin ruwan, sai a ci gaba da rabawa daidai gwagwadon bukatan kowa. Ya ce an kuma ce haka ne an baiwa na farkon dukiyan gaba ɗaya, ruwan gaba ɗaya, saboda shi ya shayar da kuɗin, shi ya biya kuɗin gaba ɗaya. Da bai kuma sami ruwan ba, to da ba za a wajabta wa ɗayan wani abu daga cikin kuɗi ba. Wallahu alam. Ina ganin za mu haƙura haka nan. Da na ce ma za mu tashi 12:30, Allah ya sa mun ɗan iya wucewa. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Babin na da yawa kwarai. Al-Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya tsawaita babin musaqat, ko da yake ba abu ne wanda mu muke buƙatan shi kwarai ba. Ila galiban mu nan, ila janibin muzara'a ya fi da ijara a cikin gona
ya fi shahara a wajenmu akan janibin musakat saboda ba mu cika yin lambu na wanda kuma muna bukata mu yi ne tunda ya bayyana cewa akwai abubuwa da yawa na arziki wanda ake iya samun su mu ma a ƙasar namu da za mu mai da hankali mu yin za a same su an ce yanzu a ƙasar Sokoto an fara noma dabino sosai sosai Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kafin a fara tambayoyi, wanda aka saba mitin da su, akwai mitin insha Allah bayan sallah azhur a nan ofis din Maulana a saman labiri kamar yadda aka saba. Insha Allah. Na'am. Muna ji. Takardun form da aka fara bayarwa satin da ya wuce, ranar Lahadin da ya wuce, to an bayar har mutum kamar 33 sun karba. To kuma za a ci gaba da bayarwa yau bayan an tashi daga karatu da kuma gobe shikenan an gama ba da forms ga masu bukata. Sauran sati mai zuwa kuma ranar Asabar in Allah ya kai rai dawo da forms din ne za a yi. Sannan a tantance su da sauran wasu abubuwan da za a yi nan gaba. Allah ya saka mu da alheri. Kamar yau dama an riga an ba da wannan jadwalin tun satin da ya wuce. To menene mutum ɗaya ba zai tsaya karɓa ba. Kuma karɓan form ba zai iya ko da secretary ne kawai zai don ka zo kawai a karɓi form a rubuta suna. Ba wani aiki ne mai yawa ba ne. Assalamu alaikum. Karamakallahu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Karatun da aka yi yau da shi addakhilu da ya shigo ya sami wani bangare na gona babu komai a ciki yake so zai noma. Sai saka abin da ba tumatiri ba kamar ainihin mu ce mangwaro wanda zai daɗe. Yawwa. So kuma contract agreement ɗin kamar shekara 2 ne tsakanin shi da mai gona. Ran da zai tafi kuma ga itatuwan a tsaye ba ya za su yi tsakaninsu akan wannan itatuwan da suke tsaye. Sai su yi cinikinsu ya sayar masa. Masha Allah. Ko kuma ya kwashe abinsa ya tafi da su. Hato. Mana in ba zai bari ba mukarama ne. In ba haka ba kuma sai a yi ciniki ya sayar masa in ba haka ba kuma ya kwashe kayansa. Ai shi ma ba yana nufin wai ba wannan za a bari mana ai yarjejeniya ne inda za a yarjejeniyan ba matsala ai inda za a yarda a bari to shikenan ga yanan ka bar su ga yanda za mu yi mu rika sharing ba laifi na'am akraka da iya yiwuwa ya kasance wanda ya nishadanci da wannan ya tattara al'umma marayu ya dan shirya wata walima dangane da faranta musu rai. Sosai ya karama kallon. Sosai ni ma ka gaice ni in ka shirya. Sosai ai shi kyautatawa ne. Ta kyautatawa kuma duk ta hanyar da mutum ya zaɓa zai kyautata. Duk hanyar da mutum ya zaɓi kyautatawa ihsani ne Allah ya bada lada. Ya shige cikin waf'alul khaira. Assalamu alaikum. Maganar rijiya da aka yi na gona wanda mutane biyu suke amfani da shi, in mutum ɗaya ya gyara, yana iya yiwa shi wanda bai ba da kuɗi ya gyara ba, yana iya cewa zai iya dinga biyan wannan in ya ba shi ci gaba da aikin da rijiyar zai dinga biyan shi wani installment kamar. Na gane ya rika biyan shi kuɗi yana amfani da ruwan. To gaskiya hadisi ya karhanta sayar ruwa. Kuma irin wannan ruwan shine ka hadisin irin ruwan da hadisi ya karhanta siya ko ya hana ma wato ruwa a gona kuma ka sami bukatanka ka bar saura su amfana sai ka ce sai sun saya za su amfana da shi to irin wannan shine hadisi ya hana so da haka a ka'ida bai kamata ya ce zai saya ba sai dai kawai in yana so ya bar mashi ya amfani da gwargwadon abin da zai bukata a babin kyautatawa amma in ya tsaya akan sai ya siyar din ba laifi bane a ganin wasu kuma suna ganin laifi ne mutlakan
amma dai hadisin dai magana ba kamar irin wannan ruwan bane aka hana sayarwa wannan daban. Na'am akramakallah. Assalamu alaikum. Na ce akramakallah muna tambaya ne akan game da mutumin da ya kamar aka ɗauke shi aiki a nan Abuja ko kuma wani waje wanda amma abin da ake bashi kamar baya kamar kamar yadda aka yi misali ɗazu baya iya biya masa buƙatar kamar misali kamar koda kuɗin haya balantana a kai ga abin da zai ci a kai ga abin da zai yi buƙata kamar albashin baya isassa shin shi wannan kamar sai ya ɗau kamar wani mataki na kamar a cikin sati zai je aiki kamar sau 3 ko kuma zai je sau 4 ba zai je rana ɗaya ba ko kuma a'a ya tafi wajen aikin kamar karfe 8 amma bai kai karfe 4 ba sai kamar ya fito mai bi ko ya zo ya nemi wani abun na sana'a wanda kamar zai cika abin da yake kallon zai biya masa bukata. Na fahimci tambayan. Na'am. To shi shin wannan ya ake kallon? Na fahimci tambayan. Zan amsa. Insha Allah. Mutum ne aka ɗauka aiki abin da yake samu a wajen aiki baya isan shi. Ba zai ise shi ya rayu ba saboda haka sai ya ɗauki matakin ko dai ya rage wasu kwanaki cikin kwanakin aikin don ya je wani aikin daban a ragowar kwanakin ko ya rage awoyi cikin awoyin aikinsa don ya je wani aiki daban. Wannan shine hikiman ƙila Allahu alam ban san dalilinsu ba amma ina zaton shine hikiman da gwamnatin jihar Kaduna ta rage wata kwana a cikin kwanakin aiki a sati don mutane su yi amfani da waɗannan kwanakin ba wai don aje a zauna a wajen mai shayi ba ne ko don a kwanta a gida a yi bacci tunda ba za mu iya biyan ku albashin da zai ishe ku wata ba to bari mu rage muku kwanakin aiki ko kuma ku yi amfani da ragowar kwanakin ku je gona gonan nan ko a bayan gidanku ne ku ɗan yi lambu ko mun ga mutane a wasu ƙasashe har a saman gidansu ma lambu suke yi suna noma har a cikin gida ma ka dai sami ɗan wani sana'a da za ka yi da zai ɗan cika a ƙasan Sudan ya samu muke ganin 'yan Najeriya shagubabbu a ƙasan Sudan na je Sudan na ƙarshe ina jin kamar shekara 3 da suka wuce na ga colonels na soja da professors na universities da an tashi aiki colonel na soja zai cire rigan uniform ya naɗe ya ɗauko motarsa ɗayan ta taxi ya fara taxi sai 12 dare ko 1 dare don ya topin abin da zai iya samun ma yara kuɗin gas ɗin gida da kuɗin lantarki da kuɗin makaranta colonel da ya tashi aiki zai sauri ya cire uniform ya canza kaya fara kuma kabu-kabu har 12 dare professor a university da lokacin aikin shi ya ƙare zai tashi ko ya je yana wani aiki a wani kamfani yana masu kamar irin masu ɗan irin bitan gyaran rubutu ɗin nan ana aiki ko gidan jarida ya je irin editing ɗin nan language editing ko irin waɗannan abubuwan da ayyuka wanda suke buƙatar shi kuma irin nasa ilimin awa 4 5 6 7 8 a rana wasu su gidan biredi za su je wasu kaza haka dai ba wani ma'aikaci mai dogara da aikin gwamnati kadai na baka misali da waɗannan watan manya to haka manya da ƙanana manya ƙwarai za ka ga babban ɗan sanda babba sosai amma da ya tashi aiki sai kuma a cire uniform sai a naɗe sai ya koma kuma sai ka gan shi a reception ɗin wani hotel ya zama receptionist ne yana aiki yana da awa 4 ko 5 da yake yi don ya sami abin da zai cika to kuma ƙasashe da yawa abin da ake yi kenan don haka ba illa cikin haka matukan yayi ada'in wajibinsa ko bai ada'in wajibinsa ba to wannan ya fi cin rashawa ya fi sauƙi akan buɗe ƙofar rashawa ina fatan an fahimta watan mu kasalallun al'umma ne shine gaskiyar magana da ba mu son mu ji muna zaton muna aiki wallahi ba a aiki a ƙasarmu ba a aiki ba abin da nake faɗi ba wai ina faɗi akan zato bane akwai masu yi ƴan kaɗan amma mafi yawa suna zuwa fira ne wajen aiki ana zuwa fira ne a zauna a yi fira ko a kalli talabijin a shati in ka kalli menene aikin da aka yi yau ka je private sectors mana ka ga yadda ake aiki in ka bincika me yi aikin da aka yi sai ga gaskiya aikin minti 30 ne
ko awa ɗaya, sauran fira ne aka yi ta yi a ofis da sunan wai ana aiki. Shi yasa ni kullum nake magana akan malaman jami'a, ni na karantar a jami'a tun daga me ake cewa mafi kankantan mataki na koyarwar jami'a, sai da aka ce na kai mafi ƙarshen mataki sannan na bari. So haka ba za a ce ban san jami'a ba, in ma mutum ya ce ban sani ba shi ya rage nashi, amma na san gwargwado na sani, kuma na san wai menene aikin da ake kira ake ta wannan rigingimun akai, meye muke yi ne a jami'an da sunan aiki, ina researches din da ake yi, me ake yi, ba fa a yi, ƙarya ce, piracy ne, a kwakwafo aikin wasu a har hada ai kaza a duk ƙarya ne fa wallahi. Aikin awa 4, 5, 6 a sati, aikin koyarwan da mutum yake yi. Ni misali za a ce wai ai kana supervision, duk dai faɗi ne, kana research, duk faɗi ne fa ba a yi. Wasu kila suna yi ɗan ɗaiɗaiku, amma ba za a ce gaba ɗaya ba a yi ba, amma 80% kawo ko hukunci yana ɗaukan aglab ko ba a yi. In kaga mutum yana research, promotion ne yake nema, ya ɗan tattara kila ma ayyukan ɗalibansa ne a ɗan gyaggyara a joint paper ko a'a ya su bashi ya sa sunansa ya publishing a matsayin nasa ne don ya sami promotion. Da ya gama samun promotion alƙalaminsa ya bushe. Ka fahimce ni? Ka bincika mutum nawa ne suka rubuta shafi 100 bayan zaman su professors. Ka je jami'o'i ka bincika, ka ga abin mamaki. Na tabbatar za ka samu 2/10 ne. 8/10 to bukata ta biya, shikenan an yi sallama da research. Da ma na promotion ne, gwargwadon abin da yake bukata don promotion, gwargwadon abin da yake yi. Haka kuma aikin karantarwa, 'yan awoyi ne, awa 6, ina jin dai ni na manta, amma da wahala ka sami mai aikin awa 10 a sati, da wahala malamin jami'a mai 10 credit units a sati, da wahala a irin departments din ni da na aiki. Maximum 8. Kamar irin mu ma za a ce a ko a bar muku 4, wani lokaci 2 za ka ga wani da shi. Na yi ya kai shekara 3, 4 credit units nake ɗauka a sati, awa 4 kawai a sati. Kuma ba wani research, ƙarya ne, za a ce ai research ne kafin ka koyar. Hand out ita yake koyarwa shekara 20. Saboda haka ita ce dai wannan takardar, ita ce zai zo ya buɗe ya karantar da ɗalibai, sun ma haddace. So ba wani research, in an ce maka ana research duk ba gaskiya ba ne, wasu ne suna yi ɗaiɗaiku, ba za ka haɗa kai generalizing ba, amma majority nake magana a kai. Abin da ya koyar bara shi ya koyar bara wancan, shi ya koyar shekara 3 da suka wuce, shi yake koyarwa bana. An fahimta? Tana nan prepared work ne, ana nan da shi. Wasu ma in wani littafi ne zamanin da abubuwa littafai ba a samun su da yawa, sai ya cire bangon dan kan ɗalibai su gane wani littafi ne yake zuwa yana karantar da su da shi. So gaskiya ba abin da ake yi fa, mu kasalallu ne. Wannan kuma abin da yake cikin jami'o'i, kuma wato maganar jami'a na yana da muhimmanci. A jami'o'in nan abin da ake yi a cikinsu da abin da ake masu da abin ya kamata sun cancanci fiye da yadda suke ɗin. Sun cancanta su sami kula fiye da haka ɗin. Amma idan baka sami kulan ba, ba hikima bane kuma kai ka taimaka cikin mutuwan system ɗin naka. Da mutane su losing confidence da system ɗin naka, ya zama shikenan kuma kowa ya cire ɗansa. Shekara 25-30 da suka wuce, 25 kawai, da gwamnoni da ministoci har shugaban ƙasa. 1999 na zo ina graduate assistant a NYSC a ABU Zaria. Akwai ɗan shugaban ƙasa Obasanjo a ABU a lokacin. Shugaban ƙasa, ɗansa yana public university. Yanzu ana faɗin ma yaran yanzu sai su saki baki, suna jin tatsuniya. Tatsuniya ce yanzu a yanzu wannan magana. To amma me ya haifar da haka? Har da hannun mafi yawa zan iya cewa fiye da 30% wanda suka cire yaransu daga public university sun cire ne saboda yawan strike. To ni in ni ne zan dage ne in kyautata wannan abin nawa. In yi kyau, ya nagarta, sai in fara zubo conditions. Lokacin da kowa ke sha'awa ɗin. Amma yanzu lokacin da kowa ke gudu, kowa ke bari, to
to wani in ma na rufe din zan rufe in wata 6 bai dami kowa ba, watan bai dami su masu mulki nake nufi, su masu hali ba su damu ba, to ai ina ganin ba lokaci ne da ya dace da in rufe jami'a ba, da in tafi strike ba, sai in bari in tafi lokacin da in na tafi za su ji a jikinsu ko in tsaya in dage in tabbatar an yi doka da duk wanda yake da hannu a lamarin ilimi dole ɗansa ya karatu a public school. Duk wanda yake gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne na ilimi, PAMSEC ne na ilimi, misali kawai nake yi. In za a iya, an ce dokan ƙasar ba za ta yiwu ba a haka, amma inda za ta yiwu. Idan aka yi haka, wanda duk yake da hannu a lamarin ilimi, ‘ya'yansa aka zama suna karatu a nan wajen, to sai in bijiro da. Amma a yanzu gaskiya abin da ake yi, wato gaskiya 'yan Najeriya mu muke kashe ƙasanmu da kanmu, muna cutar da kanmu. Ka zo saboda kawai bukatunku, banda Najeriya ina ne ma'aikatan wuta za su zo su karkashe wutan ƙasa kawai wai sun tafi yajin aiki saboda ba a kyautata musu. ‘Yancin ya yi yawa, munanta amfani da ‘yancin ya yi yawa. Kawai ka karkashe shikenan kowa duk ƙasa ta tafi ba wuta saboda wai ba a kyauta maka ba. Wa kake ma kanka? Dan duk mai hali yanzu zai fara tunanin alternative. Daga lokacin da masu hali suka koma wa alternative, kai za ka sami ma yanda za a yi a biya ka din, za a buƙaci abin da kai kake da shi ne. So gaskiya dai muna buƙatan gyara sosai. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Akram kallah. Na'am. Na'am. Tunda an ce ba ambatan sunan Allah a bayan gida, kuma muna alwala a bayan gida, kuma ya kamata a yi da bismillah kuma kare da wannan, how do you reconcile it? Na'am. So, na farko, wato ba ambatan sunan Allah ana cikin qada'ul haja ake nufi, ko cikin najasa. Na farko kenan. Ba wai irin bayukanmu na zamanin nan da yanda suke da tsaftansu, da kila wajen balle irin bayukanku na alhazai, irin wajen da mutum yake alola ya fi ɗakunan mu ma, ko ya fi ɗakunan wasu misali, to ba abin da ake nufi ba kenan. Duk da dai bai tada shi da ma'anan bayan gida ba, amma ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi bayan gida wajen najasa da kuma cikin qada'ul haja. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wato ambato da ƙarfi da halshi shine aka hana, ba ambato da zuciya. Idan dan zuciya ta ambata a zuciya ba tare da halshe ne ya motsa yayi zikiri ba a lokacin da ake qada'ul haja, kana alola a wajen awashan basin, kana zikirinka ko kana karatun Qur'aninka, ba wani laifi, ba wani laifi, saboda ai ba najasa an tattare da inda kake. Abin da dama kawai ake magana wajen najasa ne. Ka san bayan gidan ma'anansa a da bayan gidan a ma'anansa a yanzu da bambanci. Ina fatan an fahimta. So ba wani laifi idan mutum yana toilet, baka ga yanzu misali kana da bayan gida babba mai faɗi mai tsafta, sai kana ɗauke da alƙur'anin ka mai daraja, kana so ka shiga ka je ka yi qada'ul haja, ba laifi ka shiga kila bayan gidan ma da wajen zama inda ake karanta jarida da me da sauransu, ba wani ka je ka aje alƙur'anin ka a wajen, ka zo kai qada'ul hajan ka a inda ake qada'ul haja, kai alola koma ka ɗauki Qur'anin ka fita, ba laifi. An fahimta? So naji kaman za a kira sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن
على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Na'am akramakallah. Fa yakhrusu bainahu wa baina yahudu yakhrusu din Yakhrusu ba shine kaman ya kimanta ya kiyasta? na'am Khars. Ya kiyasta, kimantawa. Na'am. Nau'i ne daga cikin nau'o'in awu wanda shari'a ta yadda da su. Na'am. Akan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, lalle an yi magana. Lalle an yi magana. Na shafa. Insha Allah gobe bi iznillah. Wato mun ce kaman amma an roƙi ne kaman idan Rabiul Awwal ya shigo mu rika karanta wani abu daga cikin akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wa sallam a wajen karatu. Ina zaton haka ne ko? To amma zan yi kokari in Allah ya bamu iko mun zabi abin da zamu yi kaman daga gobe. Don Allah yadda zamu fara. Ko da minti 10 ko 15 gwargwadon abin da Allah ya bamu iko. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am ranka da ne. Sosai sosai akan gaba ma na'am akar makallahu tambaya na shine kamar mutum ya zama bangaren iyaye ne kamar mahaifina ni kar ka faɗi tambayan to ka bari sai ni da kai amma nan tambaya ne zai kamar mahaifina ni dan fari ne a gurinsa okay to idan ina respect din shi ina ga mai baba shi kuma yana jin kunya na sai ce in dinga faɗan sunan shi ba laifi ni kuma ina jin kunya saboda naji an ce haramun ne to abin yana daure min kai ko a waya ni kira shi nace baba sai ya dinga kamar kawaici irin namu na Fulani sai ya ce a shi ba baba na shi ba baba yake so in kira shi da sunan shi kawai to ni kuma na san a shari'ance bai da kyau haramun ne to na rasa yadda zan bullo mu abin yanzu kuma abin yana damuna haramun bane a shari'ance ban san inda ka samo cewa a shari'ance haramun din bane ban sani ba na'am to ni wani malami ne bani fita cewa amma dai wanzu dai wannan maganar ka bari mu ba a faɗa ka bari ma yi mu bi wannan magana na'am to Allah saka daga yanzu in za ka yi magana in ya shafi iyayenka to kar ka yi shi da kinaya ko kuma kar ka fito ka nuna kai da mahaifinka ne ka nuna kamar wani da mahaifinsa ko wani abu an fahimta na'am masallaci ne haka to kasancewar ana hada sallah irin magariba da isha saboda ruwa din nan to akwai yan uwa haka misali da suke wazifa to su duk auren suke kwana kuma suna da yawa kwarai to shine suke tambayan ya kamata su yi an zo hada sallan nan ko an hada sallah din tashi wazifa ana yin cikin awa 24 a koda yaushe sai ka baya da wani sharadin lokaci muayyan da sai a wannan lokacin za a yi shi na'am assalamu alaikum ga tambaya na shine game da maganar ruwa da aka yi maganar ruwa a gona na mun yi identifying wasu manoma ne a ƙauyenmu muka ga matsalar da suke fama da shi canalization ne so sai muka samu investors da za su iya zuwa su yi canalizing wurin nan su jawo ruwa su kawo a gonakin nan with the intention manoman nan za su dinga biyan token na amfani da ruwan nan ya matsayin wannan ya yi sosai Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya bada lada wannan tsari ne mai kyau yayi baya cikin wancan ruwan da ne magana akai ko kaɗan wannan ruwa ne da ɗan adam ya aiki mai yawa cikin samar da shi baya cikin wancan wanda ake magana kamar ruwan nahar ruwan bahar da sauransu so in ma an fahimci sabanin haka a magana na to kuskure daga waje na ne assalamu alaikum Maulana wani ne ya mun wata tambaya wallahi wannan afwan Maulana wannan maganan da dan uwan ya yi min daɗi sosai ban san ko kowa ya ji ba
shi yasa nake so maimaita, sun gane cewa manoma a ƙauyensu matsalansu ruwan ban ruwa ne, matsalan canalization. Saboda haka sai suka sami kamfani, suka nemo investors, sai suka zo, sai suka samar da canals ɗin, suna ba masu gonakin ruwa, su kuma kowane mai gona yana ba da wani ɗan token daga cikin abin da yake aka yadda. Misali za ka rika ba da kaza ƙila, ko kuwa za ka rika ba da percentage kaza na nomanka, duk wanda aka yi duk ɗaya ne. Ko za ka rika ba da percentage kaza na abin da kake nomawa, ƙila Allahu alam, za mu so mu ga ko wannan zai halatta. To ala kulli halin dai wannan hanya ce sosai da za a ƙarfafi manoma bayan samun aminci, masu rauni ƙananan manoma, kuma a taimaki ƙoƙarin hukumomi su ma, don ba za su iya duka ba. Allah ya taimake mu. Na'am akramakumullah. Na'am, Maulana, wai masallaci ne wani yake mun tambaya, masallacin babu wani ladani tsayayye ko kuma ba ma su ladani ba, kawai abin da suka dogara da shi irin wayoyi da ake sa application na lokacin kiran sallah, sai aka jona wayar da loudspeaker masallaci, da lokacin kiran sallah kawai wannan wayar ita za ta yi kiran sallah a matsayin ladani, ba su da ladani kwata-kwata. To fa, akramakallah, tambayar naka na fahimci kana so in ce bai halatta bane. Wato dai tsoronmu kada wata rana a zo a ce limamin ma ba liman, kawai za a jona shi ma. Ko a sa robot ya zo. Da yanzu kwanan nan wannan yake nuna min wannan abin da suke, me sunan shi, wanda ake sa a idan nan. Wai ana so a yi yanda za a mutum zai yana gidan shi ma zai iya aikin hajji daga gida. Virtual mene? To saboda haka kaga akwai haɗari. Don haka ala kulli halin dai wannan na mu'azzin malamai da yawa suna ganin ba laifi za a iya yi na kiran sallah. Amma dai inda so samu abin da ya dace da sunna shine mu'azzin, saboda in ka lura har juya kansa da juya wuyansa da yake yi sashi ne na sunna, sashi ne na ibada. Akwai wasu abubuwa da ibada ne, haka shari'a ta zo da su a yi su, ko da loudspeaker baka bukatan ka juya din, sai dai in ka juya din zai haifar da kaucewa daga mic din, to shine ba za ka yi ba. Amma in ba haka ba ana so a yi, kuma ya zama a murtafi din da sauran duka dai waɗannan abubuwan abin so ne, amma ba sharaɗi ba ne. Don haka idan suka sa tsarin su kenan sun yi programming wani abu da zai kira sallah daidai lokacin kiran sallah, ba a ce bai yi ba, saboda manufan kiran sallah sanar da lokacin sallah ne, da kuma waɗannan lafuzan da shari'a ce umarni da su, kuma an same su. Amma dai ba shine abin da aka fi so ba. Maulana, afan duk da lokaci ya ƙure, maganan da ya sai ya tuna min wata unguwa a cikin unguwannin gefen Abuja nan, su ba kiran sallah ba, huɗuban Juma'a ma a waya ake sawa, limamin yana zaune akan mimbari, saboda ba su yadda wani wanda ba ɗan wannan ƙabilan ya zama limami ba, su kuma ba wanda zai iya karanta huɗuba a cikinsu. So sai a sa huɗuba a waya, ana gamawa da ta tsaya, shikenan liman zai tashi sai a tada sallah, a yi sallah a cikin ɗaya daga cikin unguwannin da suke bayan gefen gaskiya iyakan fahimta ta wannan bai yi ba. A iyakan fahimta ta bai yi ba, ta yi ba. Zai zama dalili watakila na ƙoƙarin yadda za a limamai da suke a ƙara training ɗinsu ba. Kurakuran da suke gefen Abuja nan da yawa ne sosai cikin irin waɗannan abubuwan da aka ambata da daman su a. Insha Allah na fahimce ka, kuma sanannen abu ne. In Allah ya yarda za a ci gaba da iya kokari, amma dai wannan dai gaskiya ina ganin bai yi ba. Amin. Sallu ala nabiyil karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.